Assalamu alaikum, barkanku da haka da kuma da cikin ina mai suna Hausa Update. A yau na ɗauka muku wata sabon tutorial zan gwada muku yadda ake scaling na WhatsApp chat da fingerprint. Kun ga shi yanke yana da fingerprint kuma OS version ɗinta is above 0.5, is above 5.0, to za ka iya amfani da wannan way na scaling WhatsApp ɗinka da fingerprint. Yanzu ku biyo ni don ganin yadda ake activating na wannan. Da farko dai za ka je Play Store da za ka yi updating na WhatsApp ɗinka, ka tabbatar da WhatsApp ɗinka is up to date. Ka buɗe WhatsApp ɗinka, idan ka buɗe za ka je settings, za ka ga account, kai clicking, ka ga privacy, sai ka danna kai scrolling zuwa ƙasa, ka kalla inda aka saka fingerprint, sai kai clicking nashi. Za mu ga an ce unlock with fingerprint, sai mu enabling nashi. Idan ka enabling nashi za a ce maka confirm fingerprint. To abin da ake nufi shine ka inda fingerprint ɗin wayanka yake, sai ka sa hannunka a wurin, idan ka sa hannunka shi kenan yayi recognizing. A nan gurin kuma sai ka zaɓa wani irin lock kake so. In group ne idan kana kulle WhatsApp ɗinka, ko kuma bayan minti ɗaya, ko kuma sai bayan minti 30 kafin nan ne inda activating na wannan fingerprint lock ɗin. Ni a wannan zan zaɓi bayan minti ɗaya, ko kuma bari zaɓi minti yadda za mu je mu testing mu kalla ko lock ɗin yayi. Mu danna back, ka samu mu kulle WhatsApp, sai mu ƙara buɗe WhatsApp kuma kun gani WhatsApp lock ɗin na aiki, yanzu taɓa na sa hannu na yayi recognizing, yanzu lafiya lau. WhatsApp ɗina ya fara security fingerprint. Da Allah kada ku manta ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa, kuma Allah ku share wannan bidiyo ɗin, kuma ku dawo domin ganin wasu abubuwan update akan technology masu amfani kuma a cikin harshen Hausa. Na gode, salamu alaikum.